yara kika mun cewa ga mutane ne sun shiga wurin rara suna babballa wunduna ana kwashe kayan ciki ana cikin wannan ba ai minti kadan ba sai suka ce ai sun shigo bangaren su ga wasu sun ƙara sun shigo wajen su ma sai ce to wannan dindin da akai da barayi ne ko kuma su amfani da suka ce ai sun taho dai suna murnar zabe ne da suka shiga da suka shiga studio na ni na wahewa sai suka caka ma wani kani na wani uka suka yi motsa rauni sun mai rana rauni suka kwashe kayan studio gaba ɗaya sun kwashe na rara gaba ɗaya kap sun kwashe na office ina gaba ɗaya kap to a ciki akwai wanda suke dan rilrufa fuskar su yake ganin kamar wanda suka san gurin ne suke nuna ma yara to a kasan inda studio na me yake a kasa akwai inda cikin gida ne ni na kama ina ajiye kaya na akwai kayan sound dake ina jin a arewacin Najeriya sai daga cikin da kowa kayan sound in za a fita taruwa ka da stage inda na biki da kuma akwai restaurant da nake budewa to nan ne nan ajiye ana ajiye wasu daga cikin mafi akasarin kayan da na bude na zan bude na restaurant din to aka shiga da su ciki aka nuna musu suka fasa suka kwashe komai fresh kadai sun dauki sun kai guda wajen 7 ko 8 an kwashe man kaya was 10 point something million the sound kamar waɗannan wurare da aka shiga ofisoshi ne kawai aka shiga ko har da gidajen ku har da gidaje shi wannan gida dan kasan ai gida ne na kama nake aje kaya a kwashe wannan aka shiga da abubuwan da ke tsakar gidan da wannan sannan suka tafi gidan rara suka je aka fasa mai gida aka kona aka kwashe kayan gidan aka cinna musu motocin shi wuta banda ma'aikata sun kawo dauki ma da abin ya shiga ya wuce yanda yake sannan suka tafi Hausawa akwai store wani guri da nake ajiye kaya shi ma store ne wannan babu wani dan waje wanda ya san da shi in ba dan harkar fim ba aka je aka nuna musu gurin suka je yan unguwar Allah ya taimake ni suka fito suka tsaye suka ce wallahi ba mai taba mu babance da kayan shi a nan gurin to wa'annan ne ma nan gurin suka tsira kamar kana zargin wasu daga cikin abokan aikin ku da suke a masana'antar kani wallahi directly ne akwai wanda ya gaya min to in aka ci gwamnati duk wannan abun ba abin da ya faɗa zai faru ba yanzu waɗannan wurare da aka je kamar gidan rara din da ma office din kai da rara da aka je aka cinna ma wuta an samu mutane suna ciki ne koko babu mutane kani na uwa ɗaya uba ɗaya zakai na asibiti kwanci an caccaka shi da ko harkar siyasa ma bai taɓa shiga ba bai samu bai so su kawo suka caccaka mar ƙarfe yana asibiti yanzu a kani na to a ganin ku menene dalilin da yasa waɗannan mutane suka je suka yi muku irin wannan abu kasa ita harkar siyasa wani abu ce da wanda ba kowa ne ya san irin ta ba yanzu duk wanda ya kira ni a waya ya ce min kwankwasa yasa an kwashi an fasa muku obis an yi waye in ci a ba ruwan kwankwasa babu ruwan kwankwasa a wannan wanda zan yi zargi shine wa'e cikin MP din ma ko inda su personally suna da hasada a zuciyarsu hasada ce wannan ba wani abu bane ba tunda yaran nan ba su san guraren nan ba yawo ake da su suna tafi suna yi abin da suke yi ta yawo ake da su in wani gurin su sani abin da zai baka mamaki ai yan kwankwasiya sun san ni ko yanzu Ganduje har ya kare mulkin sa ban taba zuwa ofis din shi ba ban taba zuwa ofis din Ganduje ba tunda nake ba na ma shiga harkar shigar siyasa Kano to amma na sani ba matsala bane ba duk abin da rara shafo zai iya shafa ta abin da na shafo zai iya shafar rara wannan zai iya yiwuwa amma aje inda na kama nake ajiye wanda yake bangaren da bai shafi ma harkar studio dina ba je ka studio dina an shiga an kwashe abin da ake so an je kuma a kaddarori na ake bi ana kwasa to shi ne abin da ga wannan ya shiga ya harka da bakin ciki da wani abin daban to wasu kaga yin sarka zargin shi Dr. Abi Musa Kwankwaso ko ba ina faɗa wai dan kare shi ba dan ni ba wallahi ban ji tsoron in faɗa da Kwankwaso wallahi ban ji tsoron in faɗa da Abba babu wanda nake tunda idan har Ganduje zai shekara 8 yana mulki amma bana ce da cewar Kwankwaso zai ce aje ai marara wannan ba zai faɗi ba Abba ba zai ce ai wannan ba amma akwai yan film da za su wannan zargin da kai babanci ne da kake cewa akwai sa hannun yan film wurin barnar da aka yi a gidanka da ofish rarara shi ma rara yana da irin wannan zargin ko dai kai kadai ne kai hango wannan abu kake zargin yanzu idan ka zo ka ce min kana zargin a naziru da wannan zan ce makarya ke ba cikin halin shi yanzu wasu suna zargima cewa za su yi ma da naziru muke rigima amma ni yanzu in ka zo ka ce min a naziru ina zargin naziru a wannan abun ko ganin shi aka yi a ciki ya wuce zan ce karya ne saboda ba cikin halin shi bane amma wanda ke da halin shi kwaro-kwaro a buɗe shine zaka ce eh wannan ya faɗa ni faɗa min yayi ni da shi yace idan aka ci mulki ga abin da zamu yi muku ogan mai gidana ne ba shi kwankwaso da a yan siyasa in zan kira masu iya gidana uku yana sa kwankwaso a ciki amma bana kwankwasiya ka ce kai kamar kai kadarar da aka lalata maka ta kai ta naira miliyan 10 ba ce shi
ai ta ma bi ai iya wannan aka ji wanda aka kwasa a idan mutane ta cikin kasa ai ni barna da aka yi mun kayan da na ajiye na store na wannan gidan da nake ajiya ai kayan studio ma ban ma zo ma ta kansa mutukunna banna aka yi mun ta gaske amma wannan ba ita za ta sa wani ya kariya ka ba in ka kare Allah ne kawo lokacin ka to shi bangaren rana fa kun fara kiyasta irin barna da shi wallahi shi ka san ba ma magana irin wannan da ma muna da wata magana da zamu nace bari saboda wannan banna da aka yi mace kai ni ba ta wannan banna ni magana ta bazan fasa abin da nake shi ka san ba lalle magana tunda bazan shiga zuciyar shi an san da me da me shi kan shi yanzu sai ya duba ya gani ni kai na ban ga magana ba iya wanda aka ga mun abin da ya ban mamaki fa shine akwai fresh sun kai wajen guda 10 a cikin inda nake store din ajiyar nan wai ana kallo mutane na loda su suna tafiya da su yanzu wannan hali kake ciki da kuma shi Dauda ka hutu rarara wannan hali rayuwar ku ke ciki wallahi lafiya kalau yanzu nan ni ba inta bazan shiga yau akan abin da wannan ai an hasada ne ba mutanen Kano bane ba mutanen Kano bane ba ƴan hasada ne waɗannan suka je suka yi wannan ai mutumin Kano bari ka ji duk duniya an kana magana siyasa a Najeriya babu mutanen da ba su yadda da violence a siyasa ba irin mutanen Kano dalili shine shi mutumin Kano ai baya ma irin wannan a siyasa saboda shi ya yarda da kasuwanci fiye da siyasa bai yadda ne ya yi rigima da za a zo a kulle mai shago shi fa da hana mai sana'a fa duk abin da za a hana banda sana'a mutumin Kano wannan wasu ƴan bakin ciki ne personally suka setting up suka zo suka yi wannan abin ai an kama wasu daga ciki wani abin zai fito ai bayan da aka yi wannan abin kun magana da Dauda ka hutu rarara ka ji halin da yake ciki shi lafiya na cikin kocin lafiya lafiya kalau yake yau shi rana ma yanzu aka waka shi wani kawai ka ji wannan da ka san shi wannan abin ma inda waka shi ma yake yi dan na buga waya ma yana ta waka shi shi waka yake yana da wakokin da yake tafi ta wakokin shi ma yake ta yi ba to wannan yake to wannan abu ya zo ne a iya cewa ƴan kwanaki bayan da aka yi ma ita ɗaya daga cikin abokin aikin ku Aisha Humaira wani abu mai kama da cin zarafi haka a kwatin zabe shin menene sakonka karshe ga mutane alhamdulillah farko zan mai ma mutanen Kano godiya domin an je wani guri za a fasa wani stoɗi na mutanen unguwa Usawa suka yi tsaye suka ce babu mai zama wannan sata ce da bakin ciki suka yi tsaye suka ana taba mun dukiya a wannan gurin nan ne inda ƙauyen office ɗinmu nan ne suka samu dama inda suka kwashe mun abubuwan da suka kwasa na biyu wannan ba al'ada ce ta mutanen jihar Kano ba al'ada ce wannan ta wanda suke so su shiga cikin ɓata gari don su yi sata su yi ɓarna so da haka ina muna godiya ga mutanen jihar Kano duk da ni ba siyasar Kano nike ba dan ni siyasar Kano ga ba ma wanda nike talla ba ta su nike ba dan ne yin siyasar dama ba ta yi mun ba amma ina cewa nuna cewa mutanen Kano sun cewa ita siyasar Kano haka suke tallata yanda kaga rara na yi a APC haka wani ke yi a NNPP sai dai kawai ɗaukaka ce in Allah ya baka sama da ta wani za a fi ganin taka akan ta wani sai mu ce Allah ya kyauta gaba babanci ne du amin dan nabiyar